rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. Sarki tabaraka Allah shine mai yaye damuwa, ya al'azizu sarki Allah mai cire damuwa, sarkin mutum da na aljan Allah shi kadai garkuwa. Karo salati gurin ma'aiki annabinmu mai adalci. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. Komai kake yi kasan nan malam sai kana da kuɗi, kama da aure za ka yi malam sai kana da kuɗi, ko da mutum zai baka diyar shi sai kana da kuɗi, rayuwa mai daɗi za ka yi sai ka nema kuɗi malam. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. Hidimar karatu za ka yi malam sai kana da kuɗi, ko da karatun boko za ka yi sai kana da kuɗi, Islamiya ilimin addini yanzu sai da kuɗi, in baka da kuɗi ka zamto sakarai wajen malam. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. Yau ana ta kashe mu kasar mu duk sabida kuɗi, harka ta tsaro ta ƙasa ba a yi duk sabida kuɗi, 'yan kidnapping suna yi ne su ma sabida kuɗi, an sace yara ƙanana su ma duk sabida kuɗi malam. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. Harkar fulani ta satar shanu duk sabida kuɗi, masu sata a banki na yi ne sabida kuɗi, gwamnatinmu na sa hannu ne sabida kuɗi, yau tsaro ta ƙasa ba a yi duk sabida kuɗi malam. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. An jefa musu makami ta jirgi duk sabida kuɗi, gurɓata tuki hakan wai ba na ce dukanmu ba ne, ga waɗansu suna yan fomanci a ba su kuɗi, mutuwa na zuwa don Allah sai mu sauya hali malam. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. Jama'an mu suna cin hanci duk sabida kuɗi, kwastan suna karɓa shinkafar bayi sabida kuɗi, har ma kashe rai suke yi malam dan su samu kuɗi, gwamnati ta ƙasa don Allah ku duba ku gani malam. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. Gwamnati ta Kaduna tana yi ne sabida kuɗi, gwamnatin Katsina ita ma na yi sabida kuɗi, gwamnati ta Kano ita ma na yi sabida kuɗi, gwamnati ta jihar Borno na yi sabida kuɗi malam. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. Gwamnati ta jihar Zamfara na yi sabida kuɗi, gwamnatin Adamawa na yi duk sabida kuɗi, gwamnatin Naija na yi su ma duk sabida kuɗi, har masu tudan aka sana an sace sabida kuɗi malam. Rayuwa da kuɗi, kasan nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yin ka rayuwa da kuɗi malam. An taka Kur'anin Allah shi ma sabida kuɗi, yara sun kyala uwarsa Ali da rashi na kuɗi, an danna haƙƙin marayun Allah da
tara kudi, an kashe mata da tsaffi da rashi na tsaro malam. Rayuwa da kuɗi ƙasar nan sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗi ake yanka rayuwa da kuɗi malam. Allah ka ceci ƙasar mu sarki kai kadai masani, ba wanda ke yi sai kai mun mance kai ne ke gani. Sarkin mu sarkin halittu Allah wanda bai tsanani, Allah ka shirya dukan manyan mu har su gyara hali malam.